Ba da jimawa ba ne babban sufeton 'yan sanda na ƙasa wato alƙali Baba Usman ya ba da umarnin hana amfani da lambar 'yan sanda ta spy ga duk motoci. Ita dai sanarwar ta nuna wasu sukan yi amfani da lambar ta 'yan sanda mai ɗauke da tambarin spy domin su aikata wasu laifuka kan titi. Kan haka ne rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta ce za ta fara kamen motoci masu amfani da lambar ta spy a duk faɗin jihar Kebbi. Mai mukaddashin kwamishin 'yan sanda na jihar Kebbi ya umarci area commanders da DPOs namu da ke cikin jihar Kebbi su tabbatar da sun zartar da umarnin da ya bada a kan masu amfani da wannan lambobi, kuma duk wanda aka samu da ita a anshi nan take ba da wani jinkiri ba. Da yake zantawa da manema labaru, shugaban rundunar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kebbi wato Yusuf Aliyu Haruna ya ce hukumar ba za ta lamunci karya ƙa'idodin hanya ba a duk faɗin jihar, inda ya yi kira ga matuƙa da su kauce ma amfani da lambar nan ta 'yan sandan spy ga motocinsu. Tuntun muna da wannan dama sai dai in ba mu ga mutumin ba, amma once muka ga mutum mai irin wannan za mu kama shi mu cire nan ba. To yanzu da aji ya ce ƙarin ƙarfi ne, tunda nasu ne sunansu ne ake sojan gona da shi, to saboda haka ya zo ya ce ko da ma kana da dama an baka permit yanzu an cancelin ɗin permit ɗin, to saboda haka kawai ka cire ka je ka wa motar ka rijista ne da kowa ake mai rijista. A wata mai kama da haka an ƙara kira ga matuƙa musamman masu adaidaita sahu da su guji amfani da jiniya da kuma odar da doka ta hana. Kuma yanzu da nake gaya maka wai masu mashin ma suna sa jiniya, masu keke napep su sa jiniya, ai wannan ya zama kare doka. Kamar ba hukuma ga 'yan sanda ga mu ga kowa da kowa ga biya wanda sauran sai za a yi mutane suna kare doka ana ganin su. So duk wanne wannan yanzu na faɗa ne yanzu da ƙarfin gwiwa, saboda haka in mutum ya yi san ya yi, kada ma yi wani ce an cuce shi ko an abu. Ita dai wannan sanarwa da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa ya fitar ta hau kan kowa ne ba tare da la'akari da mukami ba. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad ba, labarin NTA.